Bari mu zagaya wasannin Champions League na wannan satin da aka buga tun a 2009, shekara 16 kenan. Wasan da Jamie Carragher ya buga wa Liverpool a Champions League ta ƙarshe. Ba su ƙara yin nasara away ba tare da Mohamed Salah ba sai a shekaran jiya. Wasan da suka doke Inter Milan 1-0 a San Siro. Sannan tun daga 2014 lokacin da Steven Gerrard ya ci penalty a winning da suka mallak da Goret a away, ba su ƙara yin winning da penalty ba a away match sai a wasan da suka doke Inter Milan. Sannan Chelsea sun yi winning ko draw a jere a cikin match 41 da suka tafi half time suna yin leading ba tare da an doke su ba, sai a wannan satin da Atalanta ta doke su a Italy. Erling Haaland ya buga match din shi na 50 a Champions League inda ya nasarar zura kwallo 51. Ya zama dan kwallo mafi saurin cin kwallo 50. Arsenal ta zama kungiya ta 4 a gasar Premier League da suka ci wasanni shidan farko na cikin rukuni na UEFA Champions League, bayan Liverpool da suka yi hakan a shekarar 21, 22 da kuma Manchester City a shekarar 23, 24 da kuma Liverpool kuma a kakar 24, 25. Sannan Nuri Madoki na Arsenal ya zama bakon dan kwallo Arsenal na farko da ya ci kwallaye ukun farko da ya ci a kungiya, wanda gaba daya zura su ne a gasar Champions League. Tony Gordon na Newcastle ya zama dan kwallon Newcastle na biyu da ya ci kwallo bai ko fiye da haka a gasar Champions League a season daya tun bayan Alan Shearer da ya hakan a 2003.